Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin namu mai suna Ibrahim Tonz TV. Ku danna mana alaman subscribe sannan ku danna mana alaman ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum Malam mai P-Cokes. Amin wa alaikum salam. Dan Fulani barka da zuwa. Ina wuni mu ya gida? Lafiya kalau dan Ya Fulani. iyalanka? Lafiya kalau dan Fulani alhamdulillah. Malam mai P-Cokes ni da ka gani ka san wancan karon na tafi raina a bashe. Haka ne dan Fulani ba haka ne abin. Tsakani da Allah Malam mai P-Cokes na zo ka tura ni gida na je na gaise da innanmu da babba amma ka ki dole sai da na je shi na hawar a kori kura. Shi yasa na zo ni yau. Ina da yau kan ba ka mu rashin mutunci irin na kwanaki ba. Dan Fulani ai ba wani magana da shi mutunci. To ina zaune a gidan babbanmu. Ina jin rediyo. Ina jin labarai sai na ji gwanashi. Ta yi sanarwa. A kayan shewa za a yi shanjin kuɗi. Tabbas hakika wannan haka. To kaga Malam mai P-Cokes mu dai a ƙauye canunmu da tsofan kuɗi muka taye shi. To shine na bari na yi dabara na karkato gaba ɗaya shanunmu wanda muka saya da tsofan kuɗi. Na zo na sai da su da tsofan kuɗi. Shine na kawo yanzu a canja musu. Kuɗin nan zuwa zan yi da su sabbin kuɗi in je in siyo sabbin wa'yansu canaye mu mai da gurbi. Saboda kaga tunda wa'yan da tsofan kuɗi aka taye su, to kaga na je na sai da su da tsofan kuɗi. Wa'yannan kuma tunda sabi ne kaga sai in je in ciyo su da sabon kuɗi. Shi yasa nake so a yi mun canji. Saboda ka san Bahauce ba shi da kirki. Saboda idan koda ta kasa, idan aka zo ya saya sai ya mana walakan shi. Saboda zai gane cewa wannan fa da tsofan kuɗi aka taye shi. Shi yasa na yi dabara na sai da su kaf saboda in sai wasu da sabon kuɗi. Malam mai P-Cokes ne na ji kayi ciru ne. To a dan Fulani banki ya kamata ka je ne saboda mu ne yanzu mun karbi kuɗin mu ma za ta iya zama wani jangon gama tunda yanzu kai kaga yin sabon kuɗi kake so. Mu kuma sai dai in ka kawo mana kuɗi sai dai in mu ajiye maka su a cikin bankin ka ba wai mu ɗauki sabon kuɗi mu baka ba saboda mu sababbin kuɗin ba su iso gare mu gaba ɗaya ba. To haka abun yake. Yanzu banki ya kamata ka je sai a baka sababbin kuɗi. To yanzu ni ta ina zan samu bakin ne? Idan ka zaga bayan nan kana tambaya da gaya maka da an maka banki. To bakin kenan? To wajen ajiye kuɗi. To wajen ajiye kuɗi. Kwarai kwasto. To lalle fa. To shikenan. Amma dai idan na je ni ta shan ɗin to kai Malam mai P-Cokes tun da dai mu riga da mun saba da kai. Me zai hana kai in baka kuɗin ka je ka samun a wajen ajiya? Wannan ba damuwa a yadda ne indai ka da ni ba damuwa zan je sa masu. Sai in canjo maka da sabi. To shikenan. Yanzu in jira ka anan kenan. To yanzu kai dan Fulani ka bar su a cikin bankin mu na ajiye masu. A'a, to ai ka san ne su shikin ajiyar kuɗin ne ai ban san kowa ba. To ai dan Fulani ba ma wannan ba. Dole idan mun je bankin ma sai an buɗe account. Kafin nan tukunna a samu a saka maka kuɗin naka. To wani abu ne kuma kawu. Account wani yanda ake sa kuɗin kenan shine. Me kawu? Shine da ake sa kuɗin a ciki. To kashe mu lalita. Yawa to dole aikin da iya kai gobe gaskiya. La. To ai kai Malam mai P-Cokes na yi mantuwa. To ni kaman akwai wani saniyan babbanmu. Shi ma da tsofan kuɗi aka taye shi. Yanzu a bar ajiye kuɗin nan. In na koma in muka je an na kawo shi gari aka sayar sai in kawo kuɗin gaba ɗaya sai mu je mu asa shi a cikin kawo ɗin. To shikenan ba damu Allah kai mu gobe. Yawwa sai na dawo sai gobe.